An ci abinci ko? Ya ka tawo min da sakon nan? Allah! Wani mata ya daina dauka ta wai karewa zan. An ci abinci ko? Ya ka tawo min da sakon nan? Allah! Mata amfanuwar zuwanku shine ku more lafiyarku duk wani mai shirin biyanmu. Mata amfanuwar zuwanku shine ku more lafiyarku duk wani mai shirin biyanmu. In kika ce Umar M Sharif ko Breka zan baki kyautan 50,000. Umar M Sharif? Umar M Sharif Breka. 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 To Maroko fa? Bloko. In kika ce Umar M Sharif ko Breka zan baki kyautan 50,000. Umar M Sharif? Umar M Sharif Breka. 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 To Maroko fa? Bloko.